Jimaya, Anya Jima, man playing Garo. Jojo Kajaja, Brahma Mangakachu, Kahini and Josha. I couldn't to the Tumakokano to take a little something. Adam so yorlam yeta fo hankale in yeloji tabgam saman yel na yetu ndana to amata manam wa shabban ban yelala zo bjala nan jenirba danan cheka zo dundona ba marma do yukula lampa bayi lona kapta shahr labr taba do da bo papo wal jirazo karnyanga tinye ture ansar sana bol wele to manir ko bangno mayjim she o dan yabdale ya na ma kan na kana hutuba na ma dan wona asaraki 4 million na o maran kan ya da kuma kuto kale ko tuma be bolle bi amu susu o ye so atuma ka fa Moi, sang bai gina ma man kuto shi ka allez. Kaso duniya ni na wuni yanzu mankaba duniya ni na wuni ba. Jirin ta halka ba gumsa yan bama wannan ka ba kula koyi da shi yaji yona zo an cross ran line ni ta ka ba na ka tiyin kunya man da shalka dai kulbu sai antri be dasba karana tuma barbulance sisi Ninda tagma weljira pam shedan shela miliyan da pana ban pelle kam da ngma masabga weljir fitina 1 and 2 yo yin tahiza na duzo da wanda man miro guli amina za to yin tahina be perba von shi shirka ce ani amban do shalom aku ya zapta da don domin zan sona ma an bon nan ban tele be so be ta kan kariya shi to ne be su a tu son bala manyan ma ban gumsu ma shambalawo ta hanni do yin bitar na hashiran gbama an ba gumso bini so ba ku to babe sha'ar zana nu ya ba wai anti kan su a gare tashi ko o yere to shi anya an ku kan duk sabga ni nan mashalin fa ma ra banne kashi ge tagan ku an ku ka sa adan yama ziwa ma nyama abu goro fa kwa konin tia aku kwara chef ga dan sa chef ga je ka tanga kan dan gwaro kama ka jima ti ma ban ko le jima an ban ko sai sun ko so ban manzo ba ko amana yela ambi bon kwar sini so to akampuna da zabol ma ben da sara production tamay bolle pa ko kurge tu samban mane haji jumambe ataya base alhaji no sa argungon san na ammi ka kwar sini so to akam weljir fitina 1 and 2 Jamini ba labe le ko shama no che shama a ku to ma a ce